سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake haduwa a wannan masallacin mai albarka na Professor Egwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Adabul Zifaf a kowace ranar Asabar. Yau Asabar 9 ga watan Rajab shekara ta 1440 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. A satin da ya wuce mun yi karatu na daya, wannan shine karatu na biyu. Mun gama muqaddima, za mu tashi ainihin littafin. وهناك وهاك تلك الآداب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: وهاك تلك الآداب. أولا، ملاقفة الزوجة عند البناء بها. يستحب له إذا رحل على زوجته أن يلاطفها كأن يقدم إليها شيئا من الشراب ونحوه. لحديث أسماء بنت يزيد بن السكن قالت: إني قينت عائشة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم جئته فدعوته لجلوتها، فجلس إلى جنبها، فأتي بأس لبن فشرب، ثم ناولها النبي صلى الله عليه وسلم، فهفرت رأسها واستحيت. قالت أسماء: فانتهرتها وقلت لها: خذي من يد النبي صلى الله عليه وسلم. قالت: فأخذت فشربت شيئا، ثم قال لها النبي صلى الله عليه وسلم: آتي تربك. قالت أسماء: فقلت: يا رسول الله، بل خذه فشرب منه، ثم ناولنيه من يدك. فأخذه فشرب منه ثم ناولنيه. قالت: فجلست ثم وضعته على ركبتي، ثم صفقت أديره وأتبئه بشفتي لأصيب منه شرب النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال لنسوة عندي: ناوليهن. فقلنا: لا نشتهيه. فقال صلى الله عليه وسلم: لا تجمعن جوعا وكذبا. ما لا يتشي وهناك تلك الآداء ينزل على دبا ننن لقيا مكا وان دي هو جبا ويكا ماتا مي أوي ثاني لوكتن دا يي أوي. Yace na farko, mulanafatu zawjati inda albina'i biha, tausa sama mace ran da aka kawo ta na farko in mutum zai shiga wajen inda matar ana son ya kasance an yi al'amura lokacin gaba ɗaya da komai cikin taushi da tausasawa. Ba za ka ce mun kawo mota ɗauka amarya tun 8 daraji ba, sai 10 aka ba mu amarya da shigo kaka dinga yi mata faɗa ba a haka nan, sai ka yi haƙurin wannan awa 1 daraji. Yana cikin sunna kamar da zamu ji, za a yi ana so a yi abubuwa wannan lokacin da taushi a tausasa. Ma la yace: wa yusahabu lahu idza dakhala ala zawjatihi an yulaqifaha. An so idan mutum ya shiga inda mata ta yarda ka kawo ta, yayi mata lamura da taushi, mu'amala da taushi, ko ni za a yi ayi da taushi da fahimta da sassautawa. Ka an yuqaddima ilaiha shay'an min ash-sharabi, kamar ya bata wani abu na sha ta sha. Don haka abinda ake shiga da shi a ba mata na sharan farko a cikin ga ce sunna ne, zamu karanta cikin hadisi. Wa na'wihi, ko wani abu da ya kama da abin sha kamar kaza kenan ko. Li hadithi Asma binti Yazid bin Sakan, saboda me ba wani ana fadi bane kawai ba abin dariya bane ba abu, a'a saboda hadisi dama shi fa'idan tafashshar nasuddin al-Albani, duk abin da gaya ma sai ce saboda manzon Allah haka yayi, saboda hadisin wani, saboda haka, saboda hadisin Asma binti Yazid bin Sakan. Wannan Asma binti Yazid bin Sakan wata dattijuwa ce cikin dattijan matan sahabbai, Khadibul Baghdadi da Ibn Hajar dukkanin suna ce mata Khadibatun Nisa, wacan ita ce mai huduba cikin mata, wacan Allah ya bata iya magana cikin mata. Ita ce matan nan da lokacin da hadisin cikin Bukhari da Muslim, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ran iji, yawwa maza huduba, yace inda mata, yawwa mata huduba, yace inni ra'aitu kunna aktsara ahlin nas, na gane ku kune mafi yawan ƴan wuta. Sai ta tashi tace: lima ya rasulullah, saboda ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mata: anna kunna takfunal ashira, zuwa karshe, wace ita ta iya magana, ita ke da karfin hali cikin maza na yin magana, kuma takan ma fita yaki tare da take cikin mata na yin magana, kuma takan ma fita yaki tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ita ya kuwa taubashiyan Mu'adh bin Jabal ne, sahabin nan da aka sani wanda ya fikuwa fikihu cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke take ruwaso mana wannan hadisin, tace qalat, tace
inni qayyantu aisha li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ni ne kawa ta aisha, ni mana na aisha kawa da za a kawo ta gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Baka make up da ake wa amare yana da asali a shi ko ba a kai amarya babu kawa babu lalle babu kaza babu kaza, shina na aisha da za a kawo ta gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam, ashe an yi mata kawa. Wani mata kawa Asma binti Yazid bin Ispakan tace inni qayyantu aisha li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ni ni wana na aisha kawa lokacin da za a zo da ita inda annabi sallallahu alaihi wa sallam. Thumma ji'tuhu, sannan nizo inda shi ke bayan an kawo ta. Fada autuhu li jalwatiha, nice yazo ya gane ta. Wata sai an kawo amarya sannan an goka shiguwa kakkai sauyi ka shigo kana jira ya kawo amarya, daga sai aka kira annabi sallallahu alaihi wa sallam yazo daga baya. Faja'a fajalasa ila janbiha, annabi sallallahu alaihi wa sallam yazo ya zauna kusa da ita. Daga in ta zauna cuti ta kai ma nan zaka zauna, ba koma gehe ka zauna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yazo sai ya zauna kusa ga nana Aisha radiyallahu anha. Fa utiya bi usi labanin, sai aka zo da wani akushi na nono. Fa shariba, sai annabi ya sha. Thumma nawalaha annabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan annabi ya doka ya bata ita ma ta sha. Kuma duk wannan abuwa sunna ne a she ko daidai ne, hadisi ya ce haka annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi, kuma shine abin koyi. Fa khafadat ra'saha, sai ta sunkuye kanta. Wastahayat tajkunya, amma ya kenan ko annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya sha sai banana Aisha, sai ta sunkuye kanta ta ji kunya. Qalat Asma'u, sai Asma'u ta ce mata ita wannan da cijiwar. Fan tahawtuha, sai ni mata tsawa. Wa qultu laha, nace mata khudi min yadin nabiy sallallahu alaihi wa sallam, amshi daga hannun annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi na baki kina sunkuye kai an sa mana. Qalat fa akhadhat, sai nana Asma'u ta ce sai nana Aisha ta karbi wannan akushin na nono daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa shaybat shay'an, sai ta sha dan kadan. Thumma qala laha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sana annabi sallallahu alaihi wa sallam yace mata aqitar baki, bayan qawayenki mata da suka zo. Haka ba laifi wani azo da qawaye wajen kawo amarya, ango ne ba zai shigo da abokai ne ba a hada maza da mata. Amma ita amarya an kawo ta da wasu mata ashe da su aka kawo na Aisha radiyallahu anha. Ga Asma'u ga wayannan matan da annabi sallallahu alaihi wasallam yace a basu nono su ma su sha, suna zaune waye. Qalat Asma'u qalat Asma'u, sai nana Asma'u tace fa qultu ya rasulullah, sai nace ya manzon Allah. Bal khudhu fashrib minhu thumma nawilnihi min yadika, annabi kai ka karba ka sha sannan kai ka bani ni in sha. Wani yana nuna mana matsaloli da yawa. Na farko matsalar tauhidi, cewa kufan kowa ba a tsammani a samu albarka daga shi sai kufan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu ita shi wannan nana Asma'u ta fahimta, kun ga Aisha radiyallahu anha ai babba ce ko sahabiya ce, waliyya ce, mai girma ce, wanda Allah ya saukar da ayoyin Qur'ani ne suna yabonta suna tsarkake ta, wanda Allah ya tabbatar da mai tsarki ce. Allah yake at-tayyibuna lit-tayyibati wat-tayyibatu lit-tayyibuna lit-tayyibina, kuma Allah ya faɗi haka game da wa, game da nana Aisha. Amma duk da haka nan ita nana Asma'u ta fahimci in dai albarka ake so, to a mai tamma annabi ya sha sannan a bani in sha. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai abinda ya sha albarka ne. In annabi ya sha ruwa ka sha saura albarka ne. In annabi ya yi kakin majina ya ci suwa ka tsiba ka shafa ma jikinka albarka ne. In annabi ya tudda miyau ka tsiba ka shafa ma jikinka albarka ne. In ya yi alwala sahabbai ko kuwa suke a sulhu Hudaybiya domin su samu ruwan su shafa. In annabi ya yi fitsari ya aje ka doka ka sha baka koma rashin lafiya. Amma wannan duk sai annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yau da za ka samu wani abu a ce gashin annabi ne ko wani abu na jikin annabi ne, kana iya dinga sa shi kana yawo da shi don neman albarka. Ibni Kathir ya kawo tafsirin Bidayah wa Nihaya. Imamu Ahmad bin Hanbal lokacin da aka ta bashi aka ce mai duka domin ya ce an Qur'ani mata halitta Allah ne ba maganar Allah bane, yace ni abinda nake jin tsawa in nusu mani falko sai in tuno da ina da gashin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin zane na, ina Allah Allah bai zube ba. Shin Imamu Ahmad Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a da gashin annabi cikin jiki nai wanda yake tafiya da shi domin yana neman albarka, amma in ba annabi ba babu wanda ake wa haka. Domin me? Domin sahabbai ba su wa Abu Bakar haka ba. Ba taba wai ta sayyidina Abu Bakar yayi kakin majina an yi kokuwa ba, ko ya sha abu an yi kokuwa, bal ma wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam yana zamne ya sha nono, sayyidina Abu Bakar yana jefe ne na hagu, akwai wani yaro jefe ne na dama, sai ya ce mu wannan yaron in ka ba da izini sai in fara ba Abu Bakar. Sai ya ce a'a, ba ni fifita kowa daga kufanka ya Rasulullah, ka fara ba ni. Aka bashi ya sha har sai da layi ya kawo mu sayyidina Abu Bakar. Wannan shine dalili na billahi a musulunci, cewa ana billahi. Sannan wannan ya nuna cewa su sahabbai sun fahimta albarkar gabashin annabi sallallahu alaihi wasallam take. Bai yadda cewa a fara ba Abu Bakar ba, sai shi ya samu albarkar sayyidina Abu Bakar. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina ya haifi yaro,
sai a kawo mai shi sai tauna da bino sai tofa mai ga miyon annabi sallallahu alaihi wasallam ga da bino sun shiga ya kasance albarka ta farko da yaro ya fara samu miyon annabi sallallahu alaihi wasallam amma bayan annabi ya wuce ba a samu ana kai mu wani babban sahabi ba ko sai dina abubakar aka mai yare ya tauna ya sa musu in ka kai mu wani malami ya tauna ya sa mai hepatitis B kai asibi saboda zai yana da wani ciwo da yaro yana tsowa ya toka amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi an tabbata komai nashi mai tsarki ne kaga wannan ya nuna mana cewa kufan annabi sallallahu alaihi wasallam shi da ka tabarruci da shi bata yadda ita asma'u cewa ta karba daga nana Aisha ba sai ta ce me sai ta ce annabi ya sha ya bata fashariba minhu fa akada wuti annabi ya doka fashariba minhu sai ya sha thumma nawalani sannan ya bamu matsala ta biyu shine wannan annabi da yake wa haka ya kawo shi da mijinki ya sha ya baci idan wata ce a bashi ya sha to so ne take kake yadda kake taba yadda wannan kin san dama ayyuka baruci ne annabi da yake don haka da ta ce a bashi ya sha ya baci to an samu matsala don kake yadda kawai wannan sai duka shi wani ya zake ne haka ba daidai bane annabi sai ya doka ya sha sannan ya bata qalat tace fajalasu ita ana asawa tace sai na zamna thumma wada'tuhu ala rukbatayya sai ni sanya wannan akushin akan cinyoyina akan guwayuna thumma qatatu udiruhu sannan ni dinga jujjuya shi wa utbi'uhu bi shafatayya ina bi ne da bakina li usiba minhu sharban nabiy sallallahu alaihi wasallam don in samu inda annabi ya azaba shi ne domin ana neman tabarruci da shi sallallahu alaihi wasallam thumma qala li niswatin indi sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matan da aka tare da ni matan da aka kawo amarya da su na wulihinna su ma ba su su sha fa kulna sai suka ce la nashtahihi ba mu jin yunwa ba mu sha fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tajma'ana ju'an wa kadhiban kar ku hada ƙarya da yunwa yunwa kuka ji ba ku ci komai ba kuma a ba ku abinci ku ce ba ku so kar ku hada ƙarya da yunwa wannan ya zan karin magana ai mutum yazo inda kake ka bashi abinci yace ya koshi sai kace la tajma'a ju'an wa kadhiban kar ka hada ƙarya da yunwa baka koshi ba kana so don ka karba ka sha kun ga wannan hadisi ya bamu ladubba daban-daban na kawo amarya cewa ana yin abin da taushi ne da sauki ji annabi saukin kai ne wannan matar tace annabi ka karba ka sha ka bani ya karba ya sha ya bata sallallahu alaihi wa sallam duniya da saukin kai yana da saukin lamari sallallahu alaihi wa sallam wannan shine ladabi na farko abu na biyu wadu al yadi ala ra'si zawjati wa du'a laha wa yanbaghi an yadha'a yadahu ala muqaddamati ra'siha inda albina'i biha aw qabla dhalik wa an yusalli Allah tabaaraka wa ta'ala wa yad'u bil barakati wa yaqulu ma jaa'a fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam idha tazawwaja ahadukum imra'atan aw ishtara khadiman falyakhudh bi nasiyatiha wa yusalli Allah 'azza wa jalla وليدعو ببدل البركة وليقول اللهم إني أسألك من خيرها وخير ما جملتها عليه وأعوذ بك من شرها وشر ما جملتها عليه وإذا اشترى بعيدا فليأخذ بذروة ثنانه وليقول مثل ذلك ما لا يتشاء هنا جولة ربي نبي وضع اليد على رأس الزوجة والدعاء لها أنا سمسني أذهنوني أكن كم ما تر أكن ديدك وشيذا مكرنت أكن كن تايمة الدعاء mala yace wayan bagi an ya ba a rasahu an ya da yadahu ala muqaddam ala muqaddimati rasiha ya kamata ya aza hannu ne akan goshinta akan muqaddima akan gaban kanta indal bina'i biha watan kafin su kwanciya aure kafin su kwanciya aure aw qabla zalika ko kafin haka nan lokacin kwanciya aure ko kafin haka wa an yusammi Allah tabaaraka wa ta'ala ya ambaci Allah yace bismillah wa yad'u bil barakati yayi addu'a albarka Allah ya sa aure ya kasance a cikin albarka wa yaqulu ma jaa fi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam sai ya karanta abinda ya zo cikin fadin annabi sallallahu alaihi wa sallam sai karanta wannan addu'a ga ta tafi annabi yace idza tazawwaja ahadukum imra'a idan ɗayan ku ya auri mata ya auri wata mata aw ishtara khadiman ko ya sai bawa falyakhudh bi nasiyatiha wa ya riki goshin bawan ko kuma goshin ita matar da ya aura wal yusalli Allah azza wa jalla ya ambaci Allah azza wa jalla wal yad'u bil baraka yayi addu'a al baraka wace addu'a zai wal yaqul yace Allahumma inni as'aluka min khayriha wa khayri ma jabaltaha alayhi ya Allah ina roƙonka alherinta da duk alheri abinda ka dabi'antar da ita akai ko wani mutum yana da alherin da aka dabiantar da shi wani zaka ga yana da yawan sallah wani yawan azumi wani wata yau hakuri wata
biyayya ga miji wata kyauta wata kowani irin abu da Allah ka santar alherin ta ne wanda ka dabi an tada shi gare ta Allah ina roƙonka ka bani shi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi ina neman ka tsari daga sharrin ta da sharrin abin da ka dabi an tada shi gare ta yanzu kai tana da saurin fushi kila tana da gulma kila tana da kaza kila tana da kaza duk wani abu daga gare ta wanda ke sharri ne ya Allah ka ni santar da ni da gare shi kudi ba kasa can Sheikh Nasiruddin Albani yace qultu kun gani kasa yace wasul hadisi dalilun ala anna Allah khaliqu khairi wa sharri yace cikin hadisin akwai ya nuna cewa Allah shi ya halicci alkhairi da sharri khilafan liman yaqulu min al-mu'tazilati wa ghayrihim sabanin abinda wasu mu'tazilawa da wasu suke cewa bi anna sharra laysa min khalqihi tabaraka wa ta'ala cewa sharri baya cikin halittar Allah tabaraka wa ta'ala walaysa fi kaunillahi khaliqan lish-sharri ma yunafi kamalihi ta'ala yace don Allah ya halitta sharri baya nuna Allah ba kamalalle ne ba wa bal huwa kamalihi tabaraka wa ta'ala min kamali wa bal huwa min kamalihi tabaraka wa ta'ala yana nuna ta cikin cikakken mala Allah ne yanzu shi halitta sharri da alkhairi yace wa tafsiru dhalika fil mutawwilat a inda zaka samu haka ko mutawwalat cikin dogon littafai da aka rubuta zaka samu dogon bayani wa min ansaniha cikin mafi kyawun littafin da zaka samu karin wannan bayanin cewa Allah ya halicci sharri da alkhairi akwai littafin shifa'ul alil fil qada'i wal qadari wat ta'lil na ibnu qayyim yace fal yurajihu man sha'a wannan matsala tana da muhimmanci ahlus sunna akida sune cewa Allah ya halicci alkhairi da sharri don shi yana daga cikin akida ahlus sunna cikin rukunin imani wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi wannan imani da cewa Allah ya halitta kenan amma wajen fadi ba a jingina sharri ga Allah ba a cewa misali mutane da yawa sai kaga an yi gobara sai su ce Allah ya kawo gobara gobarar da Allah ya kawo ba a haka nan sai dai a ce gobarar da ta taho cikin zuciya kai imani da Allah ya kawo amma wajen fadi ba ka fadi ba a jingina ma Allah domin ne domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa washarru laysa ilayka ya Allah ba a jingina maka sharri don shi Annabi Ibrahim ne yake cewa alladhi yuqimuni wa yusqin ko alladhi huwa yuqimuni wa yusqin wa idha maritu fa huwa yashfi yace Allah shine wannan da yake ciyar da ni yake shayar da ni in ni ni rashin lafiya shi ke warkar da ni kun fahimci ladabin magana ko Allah shi yake ciyar da shi Allah shi yake shayar da shi in shi yayi rashin lafiya Allah shi yake warkar da shi haka muni ne yake magana don shi ko aljannu da suka musulunta suma irin wannan ladabin suka yi suka ce wa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada suka ce da in za mu hau sama sai mu hau sama mu jiyo labari amma shi da aka aiko annabi in za mu hau sai a dinga jiho mu da yula wa anna la nadari mu musan wannan abin ba aiko annabi asharrun urida biman fil ardi sharri ne an kai nufin wanda aka kasa da su am arada bihim rabbuhum rashada ko kuma shari'a ce ubangijin su yayin yin su da shi da suka zo shari'a sai suka ce ubangijin su da suka zo wajen sharri sai suka ce ko sharri ne aka yi nufin su ko sharri ne aka yi nufin su da shi don haka mutum baya cewa rashin lafiyar nan da Allah ya doro min kuskure ne nan magana mutum ya faɗi haka mutum baya cewa gobaran nan da Allah ya kawo a'a sai ya ce rashin lafiyar nan ta same ni Allah ya warkar da ni in gobara kawai ta kama gobara ta to ta kama sai Allah ya sa aka kashe gobara haka shine ladabin magana wannan shine magana masu ilimi domin zaka faɗi wannan cewa Allah ya kawo baka rashin lafiya sai ka faɗi Allah ya sa aka haife ka ya sa aka haife ka musulmi ya sa kai koyo ga ni sai ka faɗi bin lil mu'min zaka iya wa in sha'u duni imatallahi la tusuha to ba kai adalci ba sai ka buɗe baki ko ka faɗi sharri kamata idan zaka faɗi sharri da yayi maka faɗi bin lil mu'min da ka san yayi ma wanda yake wannan ba zaka iya ba wannan kenan sai can mallam yace وهل يشرع هذا الدعاء في شراء مثل السيارة في شراء مثل السيارة في مثل السي موتا أنا شو هي إيه وانا الدعاء وجوابي يتي أنسى نعم أنا شو بما يرجى من خيرها يوني أبن عكي سمالي دا الهير موتا مثل أسي موتا تكوى هل دشي سدد إينا دوني الإتلافية لو إنا دعاء وجاء الخير ويخشى من شرها ثم أنا جزء من شرها مثل أسي موتا تكوى هل دشي يموتو ko ta dinga ci mai kuɗi ko ta dinga lalacewa kun ga wannan duk sharrin ta ne haka ɗayan sai mota ita ma wannan ana karanta mata haka wanda ya sai mashin da abin hawa dukkan shi ana karanta bai ce mashin ba ko inda Najeriya yake da ya ce mashin ko sai shi yafi yawa kusan bin ba da yin wannan an tambaye hukuncin hawan mashin yace yana cikin hawarimul muru'a yana kare muru'ar mutane wannan fatawa babban malami ne na ahlus sunna amma a can kare gare su anan saboda akan ba a mabai mashin ya hausi
ka'ida ta an gaishe ka ba shi akai ba a inda zaka hon mashin sai dai cikin unguwanni amma bisa titi ba zaka yace wannan yana cikin abin da kika da muruwan mutane zaka shi ba wanda kawo mashin ba saboda ya san yana cikin tarin muruwa yake a ce mutum zaka duk abin da mutum sai mu ne sai mu ce ko ke kika samu kawo abin ka ba ta tarin muruwa duk abin da mutum sai abin hawa ko ya sai mota ko ya auyi mata ko ya sai mashin ko ya sai wani abu yana iya aza hannu ne yayi wannan addu'a ga mota sai mu ce na da rikawa ta ko sai ka tsaya in ce Allahumma inna nas'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi safi ne zuwa zan saurare shi kuma wanda ya karanta zan ba shi to sai safi insha Allah sai mala yace wa idha ishtara ba'iran idan ya sai abin hawa raqumi falyakud bi zirwati sinamihi ya riko da tozo zuwa ta tsololuwar tozo ne inda tozo ake rikawa in raqumi ne wal yaqul mithla zalika sai ya fadi irin wannan don haka kun ga ana yi garkumi ana yi garkumi abin hawa kamar da shakka su da Albani ya ba da fatawa cewa mota ma ta shiga ciki haka wannan addu'a ita ake karanta ma mata in ta zo da azu hannu gare ta ai mata wannan addu'a a nemi alherin ta a nemi tsarin Allah daga sharrin ta bayan an yi bismillah tayyib abu na gaba salatu zawjain ma'a wa yastahabbu lahumu an yusalli rak'atayn ma'a li'annahu manqunu an salat وفيه أثران الأول عن أبي سعيد مولى أبي أسيد قال تزوجت وأنا مملوك فدعوت نفرا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فيهم ابن مسعود وأبو ذر وحذيفة قال وأقيمت الصلاة قال فذهب أبو ذر وأقيمت الصلاة قال فذهب أبو ذر ليتقدم فقالوا إليك قال أو كذلك قالوا نعم قال فتقدمت بهم وانا عبد مملوك وعلموني فقالوا اذا دخل عليك اهلك فصلي ركعتين ثم صل الله من خير ما دخل عليك وتعوذ به من شره ثم شانك وشان اهلك. الثاني ما لا يكفي صلاه الزوجين معا سلم ماورتا تاري ga alama wannan sallah aka fara yi kafin azan hannu ka aurala ta kare ko don aka kafe da zamu ji su ma sahabbai haka suka bada fatawa ya kamata an kawo ka a fara yin sallah tare ka a biyu sallah nan da za a yi ita ba ta da hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam wato ba a samu wani abu annabi sun sace an kawo ba mata ka tashi ku yi sallah ba amma an samu daga magabata an samu daga sahabbai har guda uku na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin sun bada fatawa a haka sai ya kawo maka shi yace wa yustahabbu lahumu an yusalliya raka'atayn ma'an mustahabbi ne ya kamata su yi sallah raka'a biyu tare li'annahu manqulun anis salat domin an ruwato shi daga magabata wa fihi asarani akwai asar guda biyu wato an ce asar ana nufin maganar sahabbai da tabi'ai da wanda suka zo bayan su ana itlaqin asar ana nufin hadisi kuma ana itlaqin ana nufin maganar magabata al awwal asar na farko an abi sa'id maula abi usaid qala a so daga Abi Sa'id Sadiqi ne wani yantaccen bawa ne na Usayd bin Khudayr wani yantaccen bawa ne yake bada labari yace tazawwajtu wa ana mamlukun nayi aure alhali lokacin ina bawa fa da'utu nafaran min ashabin nabiy sallallahu alaihi wa sallam sai ni gayyato wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam fihim ibnu mas'ud cikin su akwai Abdullah bin Mas'ud wa Abu Dharr akwai Abu Dharr al-Ghifari wa Hudzaifah akwai Hudzaifah ibn al-Yaman kun ga wa'ilan duk manyan sahabbai ne ko Abdullah bin Mas'ud Qur'ani ko annabi ya ce man arada an yaqra al-Qur'ana kama nazal fa yaqra'u ala qira'ati ibni ummi ab ko shi annabi sai ya ce duk wanda yake son ya karanta Qur'ani kamar yadda aka saukar da shi ya karanta yadda ibni Mas'ud ke karantawa Abu Dharr kuma mun san shi ko mi ya shahara da shi a ko wajen tabbai ku tafi mu rubu mi Abu Dharr ya shahara da shi wanda ya sani ya tsaga hannun tambaye shi kana littafi wanda bai da littafi aha bismillah mi Abu Dharr ya shahara da shi ta tsaye zuhuri da gudun duniya ko kana ai bamu labarin zuhuri ne daya na to zo ka anta kana littafi ke mun baka littafin sa tsaye na wanda muka baka ka tabbata ba baka shi nan ba da yayi ce ka shiga ya muna kissa ta zuhuri guda da kuma sai ku kakkalaka ne kuma zaba ce ba a zarta kai su ne zamna dan shi ba za mu baka ba babu mazhaba ce babu zarta ai saboda mu ci gaba da tafiya mazhaba ta shine
duk abin da ka samu yau aka sarrafa da shi in kace babu zakka su kace kaga da ko kamar rowa ne shi kuma kyauta ce ta yawa an babu abin da ake ajiyawa ayi zakka istin bali akai zaka ce to in an bi mazhaba kai za a iya kai a ce babu zakka amma shi ba cewa babu zakka ba shi abin da ra'ayi ne duk abin da ka samu yau ka ci wanda ka isar ka sawa kai sarrafa da shi kawai ba ajiyawa zuwa gobe sai kasance ya fi Hisham yana ta fatawa da wannan sayyidina Muawiya yana Sham lokacin sai ya aika ma sayyidina Usman bin Affan shi a khalifan musulmi cewa gafa Abu Dharr nan yazo yana mawa da fatawa da abinda ya saba ma abinda muka sani yana ce mu mutane ba a ajewa duk abinda ka samu ka canye kakka aje sai aka kira shi ya dawo Madina aka zauna da shi ya fahimta ya kasance da shi da su ba su samu fahimtar juna ba aka kai shi wani gida a Madina gidan yana nan akwai wanda ake cewa dai nan ne gidan har yanzu aka aje shi domin ba ta yi hito da wannan ra'ayin ya dinga fatawa fatawa ce ta bi mutane domin fatawa ce in an yi haka zaka kai ga cewa ba a zakka zaka kai ga cewa dan yace duk abin da ka samu yau ka rade kaga babu zakka kenan zakka ai sai zuciya ka ta yi shekara daya ta kai lissafi ta yi shekara daya zaka kai shi wannan gida aka aje sai suka ce bai su gwada shi zaka dauki kudi da yawa sai aka kai mai aka shiga ya amirul mu'minin ne ya ce a kawo ma sai ya dauki na dokewa da maza ba ta take ce ya rabe saura sai dauki abin da yake ci sai gobe sai aka aiko mai dan sako aka ce kudin da aka aiko maka jiya an yi kuskure ashe ba kai aka ce a kawo mu ba sai suka su fahimtar da shi cewa fa wannan manzama ta ka akwai abubuwa da yawa da ke aukuwa aka ce ai kuskure ne ai ashe ai kuskure da aka kawo dukiyar jama'a kai mu masu abu abu sai ce a bari in ya samu zai biya bai tar da ra'ayi ne ba ne ya tsaya kan kawai ya samu zai biya akwai wasu cewa shine asalin aqida gurguzu a malamin kuskure ne malamai sun kuskurantar da wannan aqida ta socialism cewa shine cikin sabbin manzon Allah asalin wannan ba shi bane shi zuhud ne da gudun duniya ibn kathir cikin ko tafsiri ko bidaya wa nihaya ya kawo wani hadisi yace akwai wani hadisi cikin sahih al-bukhari da abu dharr ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam abu dharr duce uhud yace mai ya abu dharr in irin wannan aka bani shi kyauta na dinari ina da irin wannan duce uhud na dinari to bazan so ayi kwana uku ina da wani abu ciki ne ba a je sai bin ka sai yace kila daga irin wannan magana ne sai irin wannan magana ta har zuka shi ai ya kasance ya samu wancan fahimta kun ga abin da annabi ke nuna mai ina da duce uhud na dinari kafin kwana uku duk zan bada shi kyauta ya abadar ya fi sabilillahi sai ji dadi daga irin wannan sai ya fahimci annabi da sun yake araba sai samu wancan fahimta radiyallahu anhu wa Hudhaifa ga yamin Hudhaifa sai ba ka tsaya cikin da Abu Dharr ka kawo na mun Hudhaifa eh to sai ka ba mu misali sai ku tsibi misali ki ce mutum sai mana misali ki ce mai sai ku tsibi ka islahi zan mu baka littafi don kai shakku dan ba kiran shi annabi yayi ya gaya mai ba suka dinga kiran shi suka ce mu ba haka aka yi ba illa dai an san shine sahibu sirri shi annabi ke gaya ma wata sai bayan rasuwar annabi ne suka dinga tambaya sai Umar yace mai ina cikin munafukai tsakanin ka da Allah ka gaya mini ina ciki yace zan gaya maka kai amma ba zan gaya maka kowa bayan ka ba kai baka ciki so shi annabi sun san ke gaya ma sirri ba wai ya ce shi ya gaya mai munafukai bane sai suka jiya su suka ce kai ka gaya muna amma dai shi yake gaya ba ya san munafukai ya san fadan da za a yi in ka jiba Bukhari da Muslim kitabul fitan mafi yawa duk hadisi ne ne cewa za a kashe wani za a yi kaza za a yi kaza shugabanni za su zo wanda za su yi kaza shugabanni shaka ce ma sahibu sirri wato ma'abuci sirri da annabi sallallahu alaihi wasallam kala yace uqimatis sala shi wannan bawan ke ba mu labari yace uqimatis sala ni ga yace sahabbai cikin su akwai wannan manya guda uku duk suna manya ne ya ambace su yace wa uqimatis sala ta ka kai da sallah wato aka yi iqama za a sallah kala fa dhahaba abu dharr li yataqaddam sai abu dharr yaje zai shiga gaba ya bada sallah fa qalu sai sauran sahabban suka ce ilaika kai dai zaka bada sallah kai wannan wanda muka zo inda kai mai gida kala sai ce aw kadhalika haka za ai ko ni zan bada sallah ni bawa da ni ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qalu na'am suka ce eh kai zaka bada sallah kala fa taqaddamtu bihim sai ni shiga gaban su wa ana abdun mamlukun lokacin ina bawa mallakake wannan mallaka ta aka yi ba ɗaya nake ba wa allamuni bayan an gama sallah sai suka koya mini abinda zan yi in ni shiga inda matata fa qalu sai suka ce idza dakhala alayka ahluka idan iyalinka suka shigo inda kake fa salli raka'ataini kai sallah raka'a biyu thumma salillaha min khayri ma dakhala alayka sannan ka roki Allah alherin da ya zo inda kake
وتعوذ به من شره كنيمه شي tsari daga sharri kun ka mata banda sun fahimci cewa sai bayan sallah za a wannan addu'a ko wanda annabi ya koya kazu thumma sha'anaka wa sha'ana ahlika sannan da kai da iyalanka sai ku yi du'a da zakuyi amma sai kun fara sallah wannan addu'a ya ake yin sallah jerawa da su koya za a yi ga yanan tafi asani ashaqi qala ja'a rajulun yuqalu lahu abu harith فقال إني تزوجت جارية شابة ذكرى وإني أخاف أن تفركني فقال عبد الله يعني ابن مسعود إن الإلف من الله والفرك من الشيطان يريد أن يكره إليكم ما أحل الله لكم فإذا أتك فأمرها أن تصلي وراءك ركعتين ذلك في رواية أخرى عن ابن مسعود وقل اللهم بارك لي في أهلي وبارك لهم فيا اللهم اجمع بيننا ما جمعت من خير بخير وفريق بيننا إذا فرقت إلى خير طيب الثاني أكثر نجد يزور لك تابيت شيء أنا سأي أنا سلا أن شكيت قال أن رسول لك شكيت بن سلمة يشي جاء رجل يقال له أبو حريث ولمسلم يزور لك شما أبو حريث فقال سيتشي إني تزوجت جارية شابة بكرة نا أريوة ماتا وتيارينيا من كنان شكروكم بجروا وإني أخاف أن تفوكني إن أجل قولت كاما تشيني ناس يسألون بايا أي أوي يسيرين إن لنك سامو تاشا هانك لدفتنا فقال عبد الله يا ابن مسؤول يا عبد الله بن مسؤول يتشي ما يظن تبدأ عبد الله بن مسؤول فتوى نا أوريارينيا من كنان شكرو إن أقولن كم بايا مويك لكم أدين سامو تاشا هانك لي يا عبد الله بن مسؤول يتشي ما إن الإرفة من الله هو كي إذا ما لا فيها ذاك جدا ذاك الله إن كذا أني أوي وني أوي أني بقى كوما جا كوما تكارين سوا إذا مو زمان لا فيها أسامو يا أم قوي أسامو كن شيء هم كلي سيرش ونن ذاك الله ني والفير كمن الشيطان يي على أكي سامو بتاش هم كلي ده يعني هذا الشيطان ني يريد أن يكره إليكم ما أهل الله لكم ينا سني كام تموك أبدا الله يهلا تموك Allah ya halatta muku matan ku sai kasance da kai da ita kuna fada sai ka fita tawaji kake samun dadi ko ita sai ta yi magana da nawaji kake samun dadi sai da gangan yake yi domin ka kyamaci abin da Allah ya gareka ka je zuwa neman abin da bai halatta ba fa idza atatta fa amurha an tusalli wa ra'aka raka'atayn in ta zo ka umurce ta sai sallah bayan ka raka'a biyu don haka take ya kamata ta tsaya baya shi kuma yana gaba ko Laka haka ake sallah tsakanin mace da namiji mata da miji ne ko ba mata da miji bane ko da da mahaifiya ne ko wa da kankan wane in za a sallah mace kasance tana baya ya kasance mace baya take tsayawa in mutum biyu ne suna tsaye gaba mace tana baya kamar da hadisi ya inganta cikin sahih bukhari na hadisi anan zada fi riwayatin ukwa an ibn mas'ud ya kara a cikin wata riwaya ta abdullah bin mas'ud yace wa qul an ibn mas'ud daga abdullah bin mas'ud a wata riwaya yace wa qul kace allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiya ya allah kai min albarka ga iyalaina kai musu albarka gare ni allahumma ijma bainana ma jama'ta bi khair ya allah ka hada tsakanin mu duk lokacin da muka hadu da alkhairi wa fariq bainana idza farakta ila khair idan kuma ka raba tsakanin mu ka raba da alkhairi wannan haduwar da rabuwar tana dauka haduwa karama da rabuwa karama da kuma haduwa babba da rabuwa babba abinda an haduwa karama shine duk lokacin da muka haɗu na dawo da kasuwa na dawo da shago sai kasance mu haɗu da alkhairi wato muna son juna muna jin cewa daidai ne in za mu rabuwa ma mu rabu da alkhairi ya kasance mu rabu muna kewar juna kuma yana dauka babba haduwa cewa haduwar da zamu fara yi ta aure da kuma rabuwar da zamu yi in ka Allah ka kaddare ɗayan mu ya rasu ko ɗayan mu ka dauke rai ne ya kasance to an rabu da alkhairi an rabu ana yabon juna ba a yabo ana sukar juna ba don haka wannan yanzu muna da addu'a nawa da za a yi cewa kafin sati mai zuwa addu'a biyu ko Allahumma nasaluka khairaha wa khaira ma jabalta alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayhi dan kuma wannan Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiya Allahumma ijma bainana bi ma jama'ata Allahumma ijma bainana ma jama'ata bi khair wa fariq bainana ma farakta bi ila khair ko sai amma ma yaqulu hina jami'aha wa yanbaghi an yaqula hina ya'ti ahla bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibish shaytana ma razaqtana قال صلى الله عليه وسلم فإن قضى الله بينهما ولدا لم يضره الشيطان أبدا طيب أبونا نهدو ما لا ما يقول هنا يجامعها أدو أدى أكي كان تاوى إذن ذا إجمائي أبين تشينا ميجا تشوى إذن ذا إجمائي لما تشي ويمبغي أن يقول هنا يأتي أهله
ya kamata ya ce lokacin da zo mai iyalai ne ya ce bismillahi allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma ghadabtana ya ce bismillahi allah ka ne tantan muna shaytan kuma ka ne tantar da shaytan daga abinda ka azurta mu da shi na iyalai fa qala sallallahu alaihi wa sallam annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza qada allah bainahuma waladan fa in qada allah bainahuma waladan idan Allah ya nufaci wannan saduwa za a samu da lam yabruhu shaytanu abadan shaytan ba zai cutar da shi ba har abada kaga kyawun musulunci kenan ya koya ma azkar wanda ake ko ina in za ka kaza kai kaza in kai yi kuma Allah zai kiyaye shaytan dan da za a haihuwa shaytan ba zai kusance shi ba fitar muna kasu umratul hakam ga Sheikh Muhammad al-Muqtari Shakiri a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wani da aka kawo mai mata sai manci wannan addu'a ya karanta alhamdulillah allazi sakhara lana hadha wa ma kunna wai da lahu ila rabbi da lahu qalibu addu'a da ake yanzu a hawa a hawa bai ta ake karantawa ba wannan ake karantawa bismillah allahumma jinni shaytana wa jinni shaytana ma rabbatana allah ka nisantar da mu shaytan ka nisantar da shaytan abinda ka azurta mu da shi addu'a nawa kenan yanzu addu'a uku to mu shiga na gaba ay 18 plus bismillah kayfa yatiha wa yajuzu lahu an yatiha fi qubulha min ayi jihatin sha min khalfiha aw min amaliha liqawli llahi tabaaraka wa ta'ala nisa'ukum harsul lakum fa'tu hasakum an nashi'tum ay kayfa shi'tum muqbilatan wa mudbira ففي ذلك احاديث اكثرت باثنين منها الاول عن جابر رضي الله عنه قال كانت اليهود تقول اذا اثر رجل امراته من دبرها في قبلها كان الولد اهون فنظرت نساؤكم حسن لكم فاتوا حسنكم عن نشئتم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مقبلة ومدبرة اذا كان ذلك في الفرق كم بلس كيف ياتيها يا كيف ياتيها يا زي زوما ماتاتي يا ake kunciya aure mala yace waye yuzu laha an yatiha fi qubulha min ayi jihatin sha yana halatta ya sadu da ita ta gaba yadda yaso inda ta gaba ne wa min khalfiha haka ta baya min amamiha amma sai kasance cikin farji ne ba cikin dubura bane ta gaban dai saboda mai liqaulillahi tabaaraka wa ta'ala saboda fadin da Allah yayi yace nisa'ukum harithul lakum fa'tu arsakum annashitum matanku gonakinku ne ku zo ma matanku duniya da kuka ga dama ai kaifa shi'tum ai duniya da kuka ga dama muqbilatan wa mudbira ta gaba ne ko ta baya ne wa fi zalika ahadith amma ta baya ina ake nufi ba inda ake kashe ba wa fi zalika ahadith akwai hadisi da suka tabbatar da haka aktafi bi ithnaini minha zan tsaya hadisai biyu kawai zan wadatu da gare su in kawo biyu kawai al-awwal hadisi na farko an Jabir ibn Radiyallahu anhu qala an karbo daga Jabir Allah ya yarda da shi yana cewa kanatil yahudu taqulu yahudawa sun kasance suna cewa saboda ai annabi sallallahu alaihi wasallam daga Madina da yazo daga Makka da yazo Madina wa azumi Madina yahudawa ko abu yahudawa da mushrikai an Madina ko kuma yahudawa sune masu ilimi yahudawa sune masu ilimi mushrikai ba su da ilimi sai kasance ana fada yahudawa ne kawai yahudawa Madina abinda kawai yahudawa Madina cikin littafin sun karanta cewa annabin karshe za a tsaye Madina haka dai aka ce ba fadi balarabe bane ba yahude bane wata kabila ne ba fadi ba kawai sai suka kwashi kayan su shekara wajen 400 kafin aiko annabi ko shidda suka zo Madina suka zauna suna fatan su haife shi ciki yanzu an shi a sakkwato za a haihuwan mutum ba a fadi ko wani kabila za ta haihuwa ce ba zai yi an sakkwato zai yi Hausawa zai yi Nufawa zai yi Yarbawa zai yi Ibos kowa zai yi ya kasance shi ne haka tunda ba a fadi suwa bane su suka je suka zauna idan fada ya hada su da mutanen Madina sai su ce mutanen Larabawa waɗanda ke mushrikai sai su ce wani annabi na nan tahe idan ya zo za mu yi imani da shi mun imani da shi za mu yaƙe ku duk wanda ya bi shi ya samu nasara za mu samu nasara game da ku sai Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi da annabin ya zo sai kasance ba a tada shi cikin su ba abin mamaki ko ba tada shi cikin su ba bayan shi suka yi tajira shekara 400 muna jira ne ya zo cikin wa'annan larabawan wa'anda su ne muke ganin jahilai ba sani wasu iya ba suka ce ba za mu yi imani da shi ba sai suka ke imani da shi don haka su ake wa fatawa
su ake wa fatawa a Madina kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam su da ilimin littafi bayan zuwa ne ma mutanen Makka su suke zuwa da su yi fatawa shi mutum mai littafi wanda yake da ilimi to ana fatawa gare shi ana neman shawara ba dole sai fatawa wanda ya da addini ne ba akwai yanzu mallaman addini da ke zaune a kasashen Turai akwai cikin su wanda ya bani labari yake cewa mutane suna zuwa Annabi musulmi ma in mutum yana cikin damuwa sai ya zo inda mallami sai ya zo inda mallami addini ya ce yana buƙatar a ba shi shawara haka ake tunda ko ina haka ake yi don shi coci-coci ba su kama da wajajen su wajen ba da shawara sai a ce maka breakthrough za a yi lecture da za ka samu nasara sai mutum ya je ya samu pastor ya ci ba shi mu ne wajen alhamdulillah ba a zuwa wajen mallamin coci mu dai musulmi mu ba su zuwa wajen mallamin coci domin sun san nasu malam suna nasu malamai da suke zuwa su kai ma kokensu amma abin da aka gada ne ana zuwa wajen malamai ko na wani lokacin da aka sauka sama annabi wahayi ina haka yi shi wajen warqa bin nawfal ko kana rajulu yaktubu bil ibraniya na naka ji ta kokata je da shi inda wancan malami wanda yake ba musulmi bane amma malami ne mai ilimin at-taura sai akai a nemi shawara ana neman fatawa don haka yanzu yahudawa an madina sai suka ce mi suka ce yanzu abin da sai ya ku su masu ilimi ne ya dauki shi da ilimin littafi sun san abin da ya kamata suka dinga bada fatawa sai suka ce idza atar rajulu imra'atahu fi juburiha idan namiji ya zo ma mata sai ta baya fi kubuliha amma ta gaba bai fuskance ta ba amma idan ta baya ya zo amma dai ya shiga ta gaba kanal waladu ahwal ya samu ya za a samu mai dibin gora suka ce ai ka mai dibin gora da ake samu kun ji yadda ake yi wanda ya jima'i da mata sai ta baya aka samu da sai a samu mai dibin gora fa nazala sai wannan aya ta sauka nisa'ukum harithun lakum mata yanku gonakinku ne fa atu arsakum annashaitum ku zo ma gonakinku duk yadda kuka ga dama فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سأل النبي صلى الله عليه وسلم يأتي مقبلة ومدبرة تقبك وتبايا إذا كان ذلك في الفرج إن يتكين فرجي نه تباب داموا تقو إلى أكت في ياي إن جاء النبي صلى الله عليه وسلم الثاني نعم كانت عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان هذا الحي من الأنصار وهم أهل وثن مع هذا الحي من يهود وهم أهل كتابه وكانوا يرون لهم فضلا عليهم في العلم فكانوا يهتدون بكثير من فعلهم وكان من امر اهل الكتاب الا ياتوا النساء الا على حرف وذلك اثر ما تكون المراه فكان هذا الحي من الانصار قد اخذوا بذلك من فعلهم وكان هذا الحي من قريش يشربون النساء شرها منكرا ويتلذذون منهن مقبلات ومدبرات ومستلقيات فلما قدم المهاجرون المدينة تزوج رجل منهم امرأة من الأنصار فذهب يصنع بها ذلك فأنكر عليه وقالت إنما كنا نؤتى على حرف فاصنع ذلك وإلا فاجتنبني حتى شري أمرها فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنزل الله عز وجل نساؤكم حرص لكم فأتوا حرصكم أن نشئتم أي مقبلات ومدبرات ومسترقيات يعني بذلك موضع الولد الثاني حديث نبي عن ابن عباس رضي الله عنهما لك أبلا ابن عباس الله يجد أبلا ابن عباس قال يتشي كان هذا الحي من الأنصار يعني أنه وأنه أنقوة تموت عن المدينة وهم أهل وطن ما أبو تاب وتبونكيني وهذا الحي من اليهود سوكم وأنه أنقوة وواتن يهوداواني وهم أهل الكتاب سو يهودوا ما أبو جال التابين سو التابين لسكي كرن تاوا وكانوا يرون لهم فضلا عليهم في العلم سو كتن جسونا غني سو في وعن شان علمي سو في سو فلالا سو وعن شان حكا سو في غني فكانوا يكدون بكثير من فعلهم وإنما سبو تبوينك سو كتن جسونا كوي دا يوا دا أيك يهودوا سو يتفو أد التابين سو كتن عدم دا أكا شيء مو بامو للتابين وكان ilimi yana da amfani don shi musulunci ya yarda namiji ya je ya auri mata ahlul kitabi amma bai je ya auri mushrika ba da mushrika da ahlul kitabi dukkanin su ba musulmi bane amma aka ce ahlul kitabi me dalili saboda su ahlul kitabi su a littafi da yace musu ga daidai ga ba daidai ba misali wajen mu'amala ba wajen bauta ba duk addinin da aka sauka suwa daga sama abu ɗaya ne yake kakkai ƙarya kakkaci amana kakki kashi mijinki kakki kaza kakki mai rashin ladabi duk haka yake amma su a littafi ba su da littafi su kuma mushrikai ba su da littafi shi mushriki da ka kashe babanka da ka mari mahaifiyarka duk ɗaya ne babu inda aka ce haramun ne kun fahimta ko kun gane illa abin saboda wannan illa sai aka ce ba a auren su saboda ita ce ta kashe ka daidai ta yi
babu wani sai da yace kar ta kashe ka, ba wani sai da yace kar ta yi ƙarya, ba amma ita waccan akwai littafi da yace mata kar ta yi kaza, kar ta yi kaza. Don haka sai ya kasance suna ganin sun yi su falla, sun yi su ilimi, sai kasance suna koyi da su. Wa kana min amri ahli kitabi alla ya'tuna an-nisa illa ala harfin, su wa'ina ahli kitabi ba su zo mace sai ta gefe daya, sai ta kasance tana kwance kasa, su suna sama. Wadhalika asaw ma takunu normala, wannan ya fita kasance sutoci take, shi ya rufe jikinta, ya kasance ba ganin jikinta. Fa kana hadha al-hayy min al-ansari kad akhadhu bidhalika min fi'lihim, su kuma innan mutane na Madina da ba su da addini sun koya daga Yahudawa haka suke yi. Wa kana hadha al-hayy min quraish yashrahuna an-nisaa sharhan munkaran, su kuma quraishawa muhajiri ne wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina ba su da wannan al'ada, sun kasance suna kwanci da mata ta kowane irin hali, yashrahuna sharhan, suna kwanci aure da ta kowane irin kwanciya komai suke. Wa talazzuna minhunna, suna jin dadi da matan su, muqbilatun wa mudbiratin, ta gaba da ta baya, wa mustalqiyatin, da ta tsaye da ta kwance. Falamma qadima al-muhajirun al-Madina, lokacin da mutanen Makka muhajirun suka zo Madina, tazawwaja rajulun minhum imra'a, sai wani cikin su ya auri mace, Sayyidina Umar ne kamar da zo mai cikin wani hadisi, min al-ansari, cikin matan Madina. Kun ga shi ga yadda suka saba can Makka, yanzu zo auri matan Madina ga yadda suka saba. Fa dhahaba yasna'u biha dhalika, sai je zai da ita yadda ya saba wa sauran mata ne da yake tuna Makka. Fa ankaratu alaihi, sai ta mai musu tace a'a ba a haka nan. Wa qalat, tace inna kunna nu'ta ala harfin, inna ma kunna nu'ta ala harfin, mu kawai ana zuwa inda muke ne ta gaba kawai, gefe ɗaya ake yi kawai, ya kasance macen tana kwance mijin yana sama, haka ɗaya ake. Fasna zalika, kai haka, wa illa fashtanibni, in ba haka ba ka nisance ni, ba zan yadda da haka ba. Hatta shari'a amruha, har lamarin ta yawa tsu, labarin akai ta jin labarin cikin gari. Fa balaga zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai labarin ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam. فقال فانزل الله عز وجل في الله عز وجل يسكر دونا آية نساؤكم حرث لكم ما تنكو بونكينكو ني فأتوا حرثكم عن ناشئتم كزوما بونكينكو دي يدكو كغراما أي مقبلات تغبا ومدبرات كوتا بايا ومستلقيات كوتا سيء يعني بذلك موضع الولد ينا نفن إند دي يارو كي فتوا إند أكهي هوالي نيكي حالتا نيكي حالتا mun ji wannan hukuncin ko eh wannan hukuncin a cikin hukuncin da ya kamata a sani, ga alama nan zamu dakata ko abinda muka faɗi daidai, Allah ya bamu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafin mu. Na eh wai abin da kuke so mu sani da wannan shine istinbadin da ake, ana istinbadin shine farkon musulunci, saboda wannan in wannan musulunci ne cewa in kai lokacin zan yi kai su ya kai su a ciya musulunci, amma lokacin ta zai shi kuma bai sani ba, musulmi bane ko ta zai shi ba, musulunci ne sai ta ba, kawai mallami ne wanda ta tsaura shi ne san gudu bismillah. Akwai magana kan malaka da aka yi, sai zai magana, akwai karatun tambayar satin da ya wuce, na muna gaisa kuma mun tuce amma dai za a kai tayyib satin da ya wuce na yi maganar na za mu kai gare shi, na faɗi ana yi, ni Allah ke cewa, Allah ya faɗi cikin Qur'ani cewa ana yi, alayhum uhilla lakum mutayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hilla lakum wa ta'amukum hilla lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idha atitumuhunna ujurahunna. Satin da ya wuce na yi magana game da kyamara, cewa daga nan zuwa sati kaza za mu nemi tallafi na sayan kamara da sauransu, da yake mutane akwai alheri cikin mutane. Wani mutum kawai ya tambaya, a binciko mai nawa kamara take, muka binciko 360,000, sai ya bada 100,000, ba san kowanne ba ne, sai aka gaya ne an ce wani ya bada 100,000 ciki. Wajen karatu sai muslim muka je, sai ni faɗa ma jama'a cewa to abinda ake ciki, wani bawan Allah ya taimaka da 100,000 a cikin kuɗin sayan kamara, sai wani bayan tashi karatu ya cika 260,000 din gaba daya. So mutane akwai alheri cikin su sosai. Na ji nauyi ranar hannu, koma gida ni, koma gida har sha biyu na dare, wallahi ban yi bacci ba. Abin da ke nema, na roƙi mutane kuɗi, na roƙi mutane a sai wannan abubuwan ni saba saye da kaina, ko ni saba abubuwa, amma saboda haka sai na ji nauyi kwarai da gaske, duk da yake halas ne ba wani abu bane, abubuwan yau da gobe ake yi da lalurorin karatu da sauransu ake yi da wannan kuɗin. So wannan kuɗin
sai kama 360 mun aika sau kamera yanzu haka kila an sau ga duka alama suna tafi ga hanya kuma wani kuma ya koma yin magana shi ma ya bada wasu kudi yau da safi ya koma turo wasu yace wani aboki ne 10,000 nake tsammani ya turo yau je ya turo 20 cewa wani aboki ne bai to ga gangami da muka samu da kamera kamar gangami da muka samu kudin kamera da wannan kudin 30,000 ne 10 je 20 je yau ya turo yau to insha Allah za su isai mu musaye har je kin da muke son mu sai da kuma laptop insha Allah sai an kawo kamera za mu gane dan ko ba su isa ba dai ba za mu koma rukun kowa ko bi ba sai abinda aka saba na wanda yake da rukatu amma za mu koma ba za mu nemi gidauniya ba haka abinda nace za mu yi gidauniya domin mu sai kamera wasu bayan Allah sun isan mu kuma sai daga cikin su wanda ya ba mu kari 260 din makwabcin nan masallaci ne muna roƙo Allah ya saka musu alkhairi Allah ya ƙara musu zuciyarsu albarka Allah ya ƙara musu zuciyar bayarwa Allah ya ƙara sauran zuciyarsu da suka taimaka wajen tafiyar da addini Allah ya taimake su kuma Allah ya ba mu dukkanin mu koyi da su da yin irin halin su na alhamdulillah muna fatan Allah ya saka mu alheri ko wanda su ma ya saka kawo littafai sarkin mun arawa da jama'a muna fatan kuma Allah ya saka mu alheri akwai wanda ya tambaya guda hudu tambaya ta farko ina ganin saboda lokaci ya kamata arzikin pending yana fara mai takaitaccen tarihin mawallafi wanda lissahi ma'ana imamu albani yana ganin saboda lokaci ya kamata a farki wani lokaci insha Allah tambaya ta biyu ita kuma yana ganin ma ya kamata ya jima ta ga albani lissahi su suka ansa sai a masu wata lissahi ya ce yana neman ƙarin haske dangane da ma'anar sunan wannan lissafi na arabu jifa ni kalmar ke nufi da hausanci ai mun fassara ta satin da ya wuce zaka wada tuna wanda bai da tsari wanda bai da tsari wanda bai da tsari abul malik sai sai la dubban me mi az zifaf daga zaffa ya zifu zifafan mi az zifaf anganci shi ma yace awai ka ce anganci duk tsaye ne jo hausar ta da ita kuka yi amma asalin ta mita ke nufi kawa a ta tsayan fadi na mi Allah ke cewa cikin Qur'ani wa aqbalu ilayhi yazifuna cikin Qur'ani zaffa an dunguzo zaka dunguzo ma amarya an dunguzo an kawo maka ita kasan ba kai ka zuwa ka dauko ta ba dunguzo ma akai to shi ne aka ce ake cewa Allah dubban kawo amarya bayin baka bismillah al-malik akwai wanda yace an ganci shi ma in bai da littafi zo ya karba wanda yace an ganci la dubban an ganci in bai da wannan mutsara an baka littafi in bai da littafi akana da shi to yayi to ba wannan to ta mun tambaya ce tambayar ta uku ce cewa ko ya halatta miji ya kwana tare da matansa biyu a gado ɗaya tare da yarda su a'a sai halatta ba bai halatta wannan aikin da ake da ɗaya bai halatta ɗaya ta gani bai halatta ɗaya ta ga al'aura ɗaya bai halatta ɗaya ta ga ana wannan aikin da wata haka bai halatta ba wannan wallahi tambayar ta karshe ke cewa wai naji ana cewa akwai falala mai yawa ga ango ya tabbata yayi jima'i da matarsa a daren farko shin wannan magana gaskiya ce ko a'a ina kokarin bai in mamucin mata ga littafi ba sanan sai mu yi ma bayanin da inda aka samu to kun ba za mu cin mata magana sai na'am akwai an gama muna roƙon addu'a ga dan uwan mu malam Ahmad Sulaiman da bala'in da ya afka mai kuma muna roƙon sauran jama'a musulmi da wannan bala'in ya auka ma Allah ya sa su fito lafiya kuma wannan bala'in Allah ya tsage muna shi Allah ya sa ya tafi Allah ya sa ya zan tarihi fere da Boko Haram ya zama tarihi kuma ya kamata shugabanni su za akwai mas'uliyya gare su babba ta cewa su tashi tsaye su ga cewa an samar da tsaro ana zaben shugaba ne domin ya kawo tsaro don shi Allah tabaraka wataala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam abinda zai sa mutanen Makka su bauta ma Allah allazi aqamahum min ju'in wa amanahum min khawf wajen kai matsayin ka na shugaba ka gaya musu cewa na an suko shi an kashe yaushe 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 na yaushe wani lokaci a wani lokaci to an tsaye ta magana ne to da za ka tsaye ta magana ala kulli halin ala kulli halin muna roƙo Allah tabaraka wataala ya kuranye mai in ma ya kuranye Allah ya tsare shugaba so yan uwa musulmi da acha Allah ya kuranye musu Allah ya tabbatar muna zaman lafiya a ƙasar mu wannan addu'o'i ne da kamata mu ci gaba da yi a cikin sallolin mu da kuma lokacin da muke roƙon Allah
na? Kanji ba? Kanji ba? Wai New Zealand. Okay, kuma ƴan uwanmu musulmi da aka kashe a ƙasar New Zealand, Allah Ubangiji ya ji kansu ya karbi shahararsu, Allah ya kiyaye sauran ƴan uwanmu musulmi da waɗannan ƙasashen da kuma duk inda suke a ƙasashen duniya. Ku tambaya kake shi yake cewa kamar ya tabbata da sunna an gode karanta wannan addu'a ta Allah wannan ya saluka khairan. Yace shin ko ya tabbata mace za ta iya karantawa? Eh, wannan tambaya ce duk ta fi waɗanda suka wuce. Bai tabbata mace za ta karantawa ba. Haka malamai ke faɗa. Wannan abu ne wanda ya zo addu'ar da namiji zai karantawa idan za a yi jima'i. Mace mi za ta karanta bai zo abin da za ta karanta ba. Za ka a tsaida hadisin yadda ya zo a yi amfani da shi haka shi ya fi. Sati mai zuwa za mu yi karatu insha Allah. Zaɓen da za a yi ɗan wasu wurare ne za a zaɓe kaɗan, za ka zaɓe zai ba zai hana mai karatu ba insha Allah, in ba wani uzuri ya gitta ba kamar sai za mu yi karatu yadda muka saba insha Allah. Akwai Bello Umar Raba wanda ya yi canjen littafi da shi da wani a wani karatu a kan Jalali. In yana kusa sai ya zo ya karɓi nashi. Kai ne na taɓa gani. Sun ce subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Thank you.